Ni ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu. Ko ma me kake yi yanzu nan idan na ce a kore ka a gidan nan tun kafin ka fara aikin zaka tafi kake wani zakakkalewa. Ba za ki taba tsantar shi akan wannan tunanin da ke ba. Domin yaro ne da ya san darajar dan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiya. Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiya. Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me take ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan. To yanzu duk kokarin da ne ki duba fa yanda ta fita ta yi kalkal. Kar ka maimaita idan ba haka ba kuma. Kyan hali. Wutar ciki mai ƙona dabara sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya. Ka tsira da mutuncinka ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka kyale. Kai ne wankin mota zo na. Ni ne? Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi. Okay, Allah sarki. Assalamu alaikum. Haka na da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayin ka na musiyaci? Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata. Kyan hali. Daga kamfanin Tazamu Biton Nigeria Limited. Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya sauƙi gare shi. Ga wuta ga masara, ga wuka ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya. Kyan hali. Yarda kiyar yaudara, kauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzara, haƙirai ba mu yaye masa. Yarda kiyar yaudara, kauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzara, haƙirai ba mu yaye masa. Kyan hali. Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne. Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yadda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa dadi. Mafarki akan wannan to ke baki isa ba. Kawai na ga kina bukatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki. Kai ya kamata yi wa wannan tambayar. Ba na so ma in zo a gari na fita da ke kawai kin gane? To yau ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka. Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani. Kyan hali. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawa Kabir Yusuf Fage. Shiryawa Fasihi Sani Idris mai waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.